Assalamu alaikum. Wannan sirri ne na warware aure tsakanin aljani da mutum. Ga wanda ya san yana da aure tsakaninsa da aljani, ko an miki istihara an ce aljani ya aure ki, ko an maka istihara an sanar da ka aljana ta aure ka, ta hana ka aure, duk inda ka je sai al'amarin ya rushe. Duk wanda ya zo neman ki sai an fara magana ringidi sai al'amarin ya rushe. To 'yan uwa ko ɗan uwa ku kwantar da hankalinku. A samu tumfafiya guda uku sai ka rubuta mata falaki da nasi ƙafa ɗai a jikin duka guda ukun nan. Falaki ɗaya nasi ɗaya, falaki ɗaya nasi ɗaya, falaki ɗaya nasi ɗaya. Sai ka je kasuwa ka siyo sabulu masu kyau kala uku. Sai ka sai turaruka masu ƙamshi suma kala uku, kowane iri ne. Sai ka zo ka shanya wannan tumfafiyar da aka gama ma rubutun da ita ta bushe. Sabulan nan sai ka haɗe su a waje guda ɗaya, ko daka su za ka yi ko cakuɗa za ka yi, duk yadda ka yi musu dai sun yi. Bayan tumfafiyar nan ta bushe za ka zo ka cakuɗa ta da sabulun nan. Sai ka zo ka zuba turarukan nan a ciki. Yan uwa, ana haɗa sabulun ne da ɗan yawa saboda wanka za a jure da shi ba adadi. Wallahi har sai ka ji canji a jikinka, kuwa sai kin ji canji a jikinki, ko kuma har sai an fito ma neman ki kuma ga aure lamarin ya tabbata. Sannan za ki tabbatar da wannan sabulun da ke wanka da shi ba wai sabulu bane ordinary, a'a sabulu ne na magani. To 'yan uwa, duk wanda ya wannan to alfarman Manzon Allah ko taurarin sa ne ma a rufe to zai samu ɗan canji sosai. Ita kuma in magana iska ce ma dama an riga da an rabu da ita tun wankan farko.